To riƙa shi ana wata ga wata an kai wa mawaki Dauda Kahutu rara hari a cikin mahaifarsa da ke garin Katsina wato Kahutu, inda ma'aikatan da suke goyon bayan mawaki Dauda Kahutu rara suke bashi tsaro suka yi harbe-harbe. Bayan nan su mata su ta kama su aka ɗaure su a gidan ma'aikata. To ga cikakken rahoton nan da bidiyon kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda a kaiwa mawaki Dauda Kahutu rara hari a mahaifarsa da ke garin Katsina wato Kahutu, Danja local government. Mawaki Dauda Kahutu rara a wata zazzafar hira da ya bayyana wa duniya cewa ɓata gari sun kama hari a yayin da ya je cikin mahaifarsa Kahutu domin raba kayayyakin abinci. Idan ba ku manta ba, akwai wani bidiyo da yake yawo wanda ma'aikatan da suke bawa mawaki Dauda Kahutu rara tsaro sun yi harbe-harben bindiga zuwa ga sama, wanda hakan ne ya sa a kama ma'aikatan saboda barnar bullet da suka yi a wannan guri. Mawakin kuma Dauda Kahutu rara ya bayyana wa duniya cewa ɓata gari su suka kawo musu hari a wannan mahaifiyar tashi ta Katsina, shi yasa aka yi wannan harbe-harbe, inda kuma ma'aikatan a yanzu haka suna nan a garkame an kama su domin a hukunta su akan wannan barin bullet din da suka yi babu gaira babu dalili. Amma kuma mawakin Dauda Kahutu rara ya bayyana wa duniya cewa a yayin da ya je na raba kayan abinci a mahaifarsa da ke garin Katsina wato Kahutu, wannan ɓata gari suka yi gangami domin kawo masa hari, shine yasa wannan ma'aikata masu bashi tsaro suka yi wannan harbe-harbe domin razanar da al'umma kowa ya shiga taitayinsa. Amma kuma hakan bai hana a kama wannan ma'aikata da suke bawa mawaki Dauda Kahutu rara wannan tsaro ba, tunda a yanzu haka an kama su domin a hukunta su akan wannan laifi da suka aikata. So mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da maka ya kamata a ce ka turo mana sakon ka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kusa bai ko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da bibiya da ziyartar wannan channel din tamu mai suna Hausa World News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar KANNYWOOD da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da gudunmuwar kallo da kuke bamu, da zarar mun dora muku bidiyoyin mu babu kakkautawa a wannan channel din tamu mai dimbin albarka mai suna KANNYWOOD Blogger TV. Mun gode sosai da sosai masoyan mu da suke sauraron wannan tasha tamu a koda yaushe a faɗin duniya gabaki daya.